Masu sauraro Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan tattaunawa ce da Dokin Karfe TV wanda za mu yi da injiniya Sa'id Ahmad Idris. Injiniya gare ka. Masu sauraro Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Sunana Sa'id Ahmad Idris dan asalin jihar Kano. To Sa'id, ko za ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin ka a takaice? So alhamdulillah, ni dan asalin jihar Kano na haife ni a cikin jihar Kano a 1999. So a nan na yi primary school dina, na tafi secondary school dina na yi shi a Rumfa College na inda na karanci bangaren kimiyya, bangaren sciences kenan. Daga nan na gama, Allah cikin ikon shi na tafi makarantar informatics inda na karanci software and programming. To Sa'id, akwai wasu jirage da aka ce ka kirkira wayanda kuma ka yi bayanin cewa wayannan jirage za su ba da gudunmawa wajen kawar da matsalolin tsaro a wannan ƙasa ta mu. To ya abin yake? Gaskiya ne wannan magana, kamar yadda kuka gani, wannan wani sabon technology ne wanda na zo da shi duba da irin matsaloli da muke fuskanta a nan ƙasar mu Najeriya, so musamman ma arewacin Najeriya, kuma mu ne matasa, kuma mai duk lokacin da Allah ya maka wata baiwa, musamman injiniyoyi, inda ake kalubalanta mu shine dama duk lokacin da zaka wani abu makamancin wannan, tsaya zaka kai tunanin me yake damun al'umma kuma ta yaya zaka kawo sauki akan wannan bangare. To alhamdulillah, Allah cikin ikon shi, Allah ya taimake mu, ba wai yin mu bane kuma ba iyawar mu bane, Allah ne ya sa har na samu damar yadda zan kawo irin wannan tunani ta yadda in aka bi ta wannan za a iya magance duk wannan matsaloli da ake fuskanta, wanda kuma insha Allah cikin ikon shi akwai abubuwan da mu iya kara ma wanda suke sponsoring duk wanda suke harkar wannan abubuwan laifin, yadda za a iya gano masu wane ne, sannan wane ne ke duk wani abubuwa da wanda yake da hannu a cikin wannan abun, in Allah da Allah cikin ikon shi za a iya fito da mutum. To Dokin Karfe TV za ta so ta san shi wannan jirgi ya yake tafiyar da al'amuransa. So alhamdulillah, kamar yadda na yi shi kuma yadda ku gani ɗazu, ya jirgi ne wanda ba wai kamar drone yake ba ko helicopter wanda zai tashi kai tsaye haka. Jirgi ne da sai ya yi gudu a ƙasa, ya ɗan yi gudu sosai a ƙasa kafin nan sai ya tashi. Sannan kuma duk inda ya je zai katse musu network, duk wani sadarwa da za su yi. So in ya katse wannan network ɗin gaba ɗaya, zai ɗauki kuma wasu bayanai da ke wuraren direct ya ringa turuwa kai tsaye zuwa inda ake sarrafa shi wannan jirgin. Sannan kuma jirgin a yadda aka wannan ɗin technology ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda akwai wani moto a ciki. Saboda abin da ke so masu sauraro su fuskanta a nan shine, duk lokacin da wani moto, wata fanka take juyawa, in zaka ɗanɗani wayoyin zaka ji tana fitar da wuta. So wannan wutar, kaga jirgin yana gudu, iska tana juya fankan nan, tana fitar da wannan current ɗin. So sai aka sa diode wani abu ne, electric component ne wanda yake barin, it allow current to pass in one direction, wanda yake barin wuta ta wuce a bangare ɗaya, ba za ta dawo ba, in ta shiga ba ta dawo ba. So kaga kenan wutar tana, jirgin yana aiki, wannan wutar ta dawo za ta ringa to maka cikin batir, daga nan zai rike maka saving wannan wutar taka. To wannan jirgi da kake kira, ka taɓa yinsa ne ko kuma a daman yanzu ne ka yi shi? So alhamdulillah, a shekaru da yawa baya na ƙirƙiri abubuwa da yawa da dama, wanda abubuwan da suka fi yawa a ciki shine jirgi da motoci. So amma ne na yi duba da irin abubuwa, aka ga cewa ba ni bane farko wanda na fara yin jirgi, ba kuma ni ne farko wanda na fara yin mota, ba kuma a kaina za a daina ba. Sai nake ganin in dai har zan ta haɗa mota kafin na yi, an yi ba wani abin burgewa, ba wanda za ka burge. Amma me in ka saka mata wasu abubuwa da za ta iya yi fiye da wanda motoci suke yi, to a nan ne nake tunanin kamar mutum ya ɗan amfani da technology wanda zai kawo ci gaba a wasu ɓangarorin. To Malam Sa'id, Dokin Karfe TV za ta so ta san wani irin ƙalubale kake fuskanta a wannan hali da kake ciki na yanayi na wannan kirkire-kirkire da kake yi. So alhamdulillah, ƙalubale tun daga farko na fara fuskantar shi, har yanzu kuma ba mu gama fuskantar wasu daga cikin ƙalubale ba, wanda tun farko kamar yadda na faɗa, tun ina shekara 4 Allah ya wa mahaifina rasuwa. Haka na taso ina ta gudanar da rayuwana, ba wanda zai zo ya ce zai taimaka maka da naira 5
tun ina wannan lokaci haka Allah ya san taso har na fara karatu na, so na gama primary school ba wai wanda zai zo ya ce zai tallafa maka, haka muka taso na fara secondary school, so ina JS1 na fara kuma aikin kafinta. Na yi ayyuka da dama wanda ni yanzu kaina zan iya manta su. Kaga na yi ɗinki, na yi kafinta, na yi sai da turare, na sai da abubuwa da dama, na yi shago, na yi shagon caji, na yi abubuwa da dama. So Allah cikin ikon shi kuma har na kai matsayin da nake kai yanzu, wanda to alhamdulillahi. Ƙalubale kuma akwai, na farko musamman babban ƙalubale wanda ba zan taɓa iya manta shi ba shine na tura takardu da dama wanda na nemi tallafi daga gwamnati akan a taimaka min akan wani technology da nake yi, wanda akwai competition da aka yi a African Drones Forum, so wanda aka yi shi na yan Afirka ne gaba ɗaya ma, wanda jirage ake displaying wanda suke da wasu abubuwa na daban wanda ba kowane jirgi ne yake da shi ba. So na yi ƙoƙarin na participating a wannan competition ɗin, so Allah cikin ikon shi naira 30,000 ita ce ta hana ni wannan competition ɗin. Na tura takarda zuwa ga sakataren gwamnati na jihar Kano, so suka ban acknowledgement cewa an karɓi wannan takarda, za su yi responding. So bayan sati ɗaya a biya matso kusa, sai na ƙara bibiyan takardar ne, sai aka ce ai a cikin satin an riga gwamnati ma ta riga ta hana a ke ba da irin wannan tallafi. So kaga kenan takarda ta shiga nan, na riga ne wannan, sai nake ta tunanin yadda za a yi. Na tura takarda zuwa Ministry of Science and Technology tunda su suke da haƙƙin wannan abin, su ma nan na tura takarda sun fi guda 5 ko guda ɗaya ba a responding ba. So na je Public Complaint and Anti-Corruption, so su ma nan dama akwai lokacin da muka taɓa wani taro da su, suka min alƙawarin za su ɗau nauyin karatuna, in ji ciyaman ɗinsu. So Allah cikin ikon shi ban samu an yi wannan abun ba. Na je sai na tura takarda cewa ina neman tallafi da Allah a taimaka min da wannan kuɗin. To su wannan kuɗin da ka nemi tallafi a wannan lokacin me za ka yi da su? Yawa, na haɗa jirage da dama, so remote control da zan siya wanda zai sa jirgin ya dogon zango, kuma zan iya yin wasu abubuwa da nake bukata da su. Da shi kenan za ka je wannan competition ɗin? Nake so in je ne participating, wanda ba ma magana nake ta wanda zai biya min ko wani abun ba, zan san yadda zan yi in biya. Wanda in mutum, mu dai ba ma san mu yi wata abubuwa na rashin gaskiya ko wani abun, amma akwai hanyoyin da mutum in ya bi zai iya samun kuɗaɗe da dama. So amma mu kwata-kwata duk wani abu da ya zama illegal wallahi ba ma yin shi, kuma ba ma supporting a yi. Mu koyaushe burinmu Najeriya ta ci gaba, arewa mu zama wasu wanda zai alfahari da mu a duniya ma, ba ma iya ba Najeriya ba. To ka ce ka ƙirƙiri jirage, aƙalla kamar jirage nawa ka ƙirƙira wanda suka tashi? Gaskiya ba zan iya tuna adadin jiragen da na yi ba. Abin da na sani a 'yan kwanakin nan, na ce na daina harkar kirkire-kirkire gaba ɗaya. Sabida me? Saboda ƙalubale da nake fuskanta, wanda ina ganin cewa ni ɗan talaka ne, kuma na zo yanayin da zan fara karatu musamman wurin registration, don ma na samu matsala sosai yadda na rasa wanda zai biya min kuɗin registration. Sai na ga cewa ashe talent ina bai amfana min da komai ba, tunda har zan tsaya ina da wannan irin wannan abun in samu a biya min kuɗin registration na rasa, saboda mahaifina Allah ya mai rasuwa ba wanda zai supporting naka. So Allah cikin ikon shi akwai wata baiwar Allah, Professor Fatima Muhammad Umar, tsohuwar ES ta scholarship na Kano, ita ta biya min wannan kuɗi na registration, wanda yanzu ba ita bace akai. So har yanzu haka ban biya ragowar wannan kuɗin registration din ba, shi yasa ban karɓi result ina ba. So ina ta ganin na nemi tallafi, na tura wa Ministry of Science and Technology cewa ina nema da Allah a biya min wannan kuɗin registration din, so har yanzu su ma ba su yi responding ɗina ba. Shi yasa nake ganin cewa to ashe ba mu da amfani, in dai da har muna da amfani dole za a samu wanda zai samu ya biya mana wannan abun. So har yanzu ban samu an biya min wannan abun ba. Shi yasa gaba ɗaya na ɗauko certificates da na ci competitions tun daga 2011 zuwa wannan lokaci, cewa zan kona su tunda ba su da amfani. Gaba ɗaya duk wani project da ka sani nawa, wanda kuka interview da ni a baya da wanda kuka sani, gaba ɗaya na sai da su. Akwai wayanda na siyawa a jarin na sai da su. Bayan jirage sai me kuma kake kirkira? Akwai irin waya da ake kira over wanda jami'an tsaro sukan yi amfani da ita. Nakan iya haɗa irin wannan. Ina da gidan rediyo nawa wanda tashoshi na akalla sun kai guda 6 zuwa 7. Kai kadai? To wanda kuma duk a lokaci ɗaya nake broadcasting, wanda
in ka kama wannan tashar a wayarka a wata wayar kuma ka ɗauka kai kamo a wata tashar inda na ga maka frequency ɗin ka danna za ka ga kuma duk ni za ka kama kuma program ɗina za ka kama. So wannan due to irin challenges da mun fuskanta musamman da NCC shi yasa na dakatar da wannan abu na ajiye ta ma a site. Okay, to yanzu wani tallafi baiwa shi ma wannan zauri ko cikakken suna. Assalamu alaikum, sunana Sa'id Ahmad Idris, ina zaune a unguwar yan kaba. So na gama makarantar Rumfa College, so yanzu haka na gama informatics, na karanti software and programming. So amma abin da na karanta ma ba ma ya daga cikin kuma abin da Allah ya hore mu. So na haɗa abubuwa da yawa kamar gidan rediyo, gidan TV da dai sauransu. A yanzu haka tunanin da na yi tun kusan 2018 na ga babban matsalar da ya fi damun Najeriya shine kidnapping da yanayin Boko Haram da dai sauran manyan laifuka. Yawwa. So sai na tunanin ta zan iya taimakawa jami'an tsaro wurin wannan abin. Shi na kirkiri wani jirgi. Yawwa, shi na kirkiri wani jirgi wanda zai iya yin wannan aikin, sannan kuma duk inda ya je zai katse network, ba wanda ya isa communicating, sannan kuma duk wanda aka katse mai network din shi, wannan jirgin yana sakin wannan network din zai dauki gaba ɗaya lambobin wanda suke wurin gaba ɗaya zai tura. Amma jirgin sama ne ko na ƙasa ko kuma na ruwa? Jirgin sama ne. So kuma ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda lokacin da yake tafiya yake tashi akwai ƙaramin moto a ƙasa wanda in yana juyawa yana producing current, sannan kuma nasa diode a kafa ɗaya kan batir yanda wutan ba ta dawo ba, yake saving maka wannan wutan. Sannan kuma cajin yana nan, shi kuma yana ci gaba da aiki. Sannan kuma akwai high speed camera wanda yake ɗaukan hoton wurin yana turowa. Sannan kuma shi jirgin ba akan radio signal yake ba, saboda duk wani abu da yake kan radio signal ya katse shi bai sai aiki ba. So inda aka ce an bar shi akan radio signal ba ka isa kai controlling wannan jirgin ba, sai muka mai da shi kuma kan satellite. Da akwai wani device da sojoji suke amfani da shi wanda ban faɗi sunan shi ba, wanda akan shi akan wannan satellite din ake aiki, wanda ita ba akan radio signal yake ba. So wannan kaɗan kenan daga cikin wasu abubuwan. So alhamdulillah kuma na yi participating abubuwa da yawa tun daga kan wajen 2011 har zuwa 2020 din nan. Alhamdulillah tun 2011 na ɗauki ta biyu ta ɗaya 2020 din nan ma na ta ɗaya a Kano harkan kere-kere. Abubuwan da ka kera daban-daban ne? To bayan shi jirgin akwai wasu misalan abubuwan da ka ƙara kera misali? Na musamman ma'aikatan gidan rediyo na duba na ga za ka ga wani lokaci in za a yi labarai wanda za a yi shi kai tsaye za ga sai dai a kira waya kamar wanda muke yanzu. Yawwa, sai dai a misali kamar in za a wani wurin kadara ko wani abu ya fara ko za a hawa ko wani abin, akwai mota da ake kiranta Obiban wanda za ka ga Gen TV suna da ita, Gen rediyo ba su da ita, amma sauran kasashen suna da ita. Sai na tunanin me yasa ba su da ita. Sannan kuma ka ga wani lokaci in za a yi wannan program din a ƙasa za a haɗa abin in kamar taron siyasa ne, in 'yan sanda suka koro yan bangan nan sai a joganin kuna sai a rasa problem din daga ina ne. So na yi kokari na hada wannan motar tun kusan 2017 kenan. 2017. Na yi wireless akan gidan rediyo na 87.5 FM. Ina da gidan rediyo na. Yana aiki kuma? Yana aiki. Hada frequency kama? Wannan frequency na ne. A wani register. So wannan sai yanzu na wannan kenan. So babban abin da ya fi bata min rai shine in muka je muka wannan competition din sai dai a baka certificate, a baka 1,000 ko 2,000 kudin mota, ba abin da mutane za a yi maka. So zaka ga abin gaba ɗaya na bata mana rai. So na zo kuma ina buƙatar ina son in tashi jirgi na a 'yan kwanaki 'yan watanni da suka wuce. Ka harba sama? Ina son in tashe shi in gwada musu fahimci dai me nake yi, abin da nake yawwa. So jami'an tsaro suka ce min ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Ba a sai sararin sa ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Sai na ce musu ai duk wani abu da zai katse ne to ko wani abu na cire shi, kawai ina son in tashi jirgin. Aka ce a kai in sake in tashi wannan jirgin. So na tsaya ne tunani, abin ya bata min rai sosai. Ina ta tunanin to wace hanya ma zan bi in tsaya in wannan abin. So kawai na tafi NCC. Su ma da na je NCC aka hana ni shiga. Kuma a lokacin ma musu da abin da ka je ba kuma na faɗa musu komai, na je da diagram da komai duk wani abu da zai tabbatar da cewa na yi abin nan, aka hana ni shiga. So a lokacin na rasa ma abin da yake wannan, dan a lokacin gaskiya na so in katse musu network din su. Sai aka babban shawara abokaina daga baya ake cewa ai bai kamata ne wannan abun ba a wannan lokacin. So daga haka dai na tsari abin ya da gaje neman shiga wuri a lokacin, saboda jami'an tsaron da suka hana ni shiga abin ban ji daɗi ba, saboda ni na gani ne na zo ne saboda in taimaka wa ƙasata, kuma ya za a ita ƙasata kuma ba ta buƙatar wannan abin, kuma a lokacin da ake buƙatar wannan abin. So kawai daga nan kuma again sai na tashi na tafi human right.
saboda ya za a yi ni dan kasa ne kuma ina da yancin in taimakawa kasata amma kuma kasata kamar ba ta bukatar wannan abubuwan sai ka taimaka amma ba shine ba a bukatar wani abun so da naje nan su ma suka ce su ta nema na dai haka har yanzu ba wani abu da aka yi to wannan abin shine babban abin gaskiya muna kira da gwamnati da su zo su duba wannan abin saboda a lokacin duk wani injiniya ko kuma wasu yan baiwa da Allah yi tunanin su kawai ya za a yi su taimaka me yake damun kasar su kuma ta ya za a yi su taimaka musu ya kamata a ce a ringa dubawa da mu duk wani abu da yake damun mu misali mu abin da yake damun mu shine abin da yake damun al'umma saboda duk lokacin da ka tashi zaka yi wani abu tunaninka menene yake damun al'umma ta ya zaka kawo sauki akan abin gaba ɗaya shine abubuwan mu amma ban katse ka ba yanzu me kuke bukata wata al'umma wani yana jin ku walau dai gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun al'umma me kuke bukata abin da kuke so kamar su ɗaiɗaikun al'umma da su gwamnati su wasu suna ganin kamar abin ai ba zai yi ba muna faɗa abin ana ganin shi kamar tatsuniya muna buƙatar duk wanda yake kokonto akan wani abu da muka faɗa a kirawo mu a gayyace mu zo mu tabbatar da wannan abin da muka yi duk inda muka zo muka tabbatar da wannan abin mutum ya gani shi kuma sai alƙawarin da zai yi akan wannan din da zai in gwamnati ce kuma fa yanzu wato to bari let me chip ina zaton abin da yake so ya faɗa wanda mun sha faɗa al'amarin nan shi dan baiwa idan abin ya ci ransa kuma yana da abin da zai yi ya zama kuma a ganshi kuma ya zama gaske kuma ya taimaki al'ummarsa idan fa ya kai wani mataki juya al'amarin nan yake ya koma kuma negative maimakon da yana kallon shi a bangaren da zai taimaki kansa ya taimaki al'umma to sai kuma ya koma kuma ya fara kuma illata al'ummar wa'ansu suka gane musamman wasu suka gane cewa yana da wannan baiwar to sai su ja shi a jiki su yi masa abin da suke so ko dai ya zama wata ƙasar ta ganshi ta ɗauke shi ya ringa yi mana abin da mu kuma na zamu tarkata gaba ɗaya kuɗin ƙasar mu ma muna siyan wannan abubuwan bayan kuma ɗan ƙasar mu ne ya kirkiro wannan abun gashi yanzu yana cewa zai iya katse ne to gidan radio ko wannan sai dai shi ya je can ya je ya ringa musu abubuwan da mu kuma zamu ringa zuwa muna sai da fetur muna sai da kaza da kaza muna zuwa muna siyo muna kawo kasan mu kuma gashi kuma dan kasan mu ka sayar ko kuma ya zama wasu mutane wanda ba su da kirki su jashi a jiki ya ringa yi musu abubuwan da zai ringa illata al'umma sai na illata kasarsa so ya kamata a kalli al'amarin nan to amma misali yanzu baya ga wannan jirgin da ka kirkira da kuma sauran gidan rediyo ma da kace kana da shi akwai wani abu yanzu da kake kokarin samarwa wata kake ƙara buƙatar tallafi daga bangarori ko kuma kake ƙara buƙatar wani abu domin ka samar da shi gaskiya akwai wani karamin jirgi drone wanda kamar na kawo ofis lokacin ku ganshi kuma na kai wa lokacin tsohon sarki tsohon bici yanzu kuma sarkin Kano na kai mai jirgin kuma shi ma ya ganshi ya yaba da wannan fasaha saboda na tashi jirgin a fadarsa karamin drone ne wanda yan jarida sukan yi amfani da shi ya dau bidiyo haka dan karami ne amma kuma na yi shi dan mitsitsi wanda bai fi ka dunkule shi a hannunka ba wanda zai san menene shi ma jami'an tsaro su iya amfani da shi so na yi wannan jirgin shi kuma ni ma again ni na haɗa software shi wanda nake controlling jirgin so shi ma wannan na yi sannan na yi irin over haka waya wadda ta jami'an tsaro ita ma na yi duk dai abubuwa na yi abubuwa da yawa wanda wasu ma ni kaina yanzu haka na manta abubuwan to ina ga lalle yau ofishin namu cike yake da yan baiwa abubuwan ni kaina mun yamin mamaki misali yanzu ai muna da NIDDA wanda ita hukuma ce wadda take lura da dukkan irin wayannan abubuwan da suka shafi fasaha gaba daya cikin al'amuran ƙasa baki daya kuma akwai tallafin da suke bayarwa ban sani ba ko watakila a cikin bayananka ka tuntuɓi NIDDA ko kuma watakila kun yi haɗu da wani wanda ya maka wata magana akan wani gudunmawa wannan bangaren yake samarwa? A gaskiya ban taɓa samu ba.